Tofa wata sabuwa yanzu soyayya tsakanin Fati Niger da babban malamin addini Dr. Hussaini Kano ta riga ta yi ƙarfi, wanda kuma lalle sun riga sun amince da junansu. Yanzu dai jama'a sun zura ido ne su ji wace rana ce za a fitar domin ɗaura ma waɗannan masoya aure. Ko da wani lokaci dai duk mai bibiyan kafafen sada zumunta yana gani yadda wannan babban malamin addini yake ma 'yan wasan Hausa da kuma sauran karuwai da 'yan daudu Dr. Hussaini Kano, inda ko da wani lokaci yakan fito ya zage su, sannan kuma ya shuka musu rashin mutunci. To amma kuma sai dai daga baya cikin waɗannan mutane da yake zagi sai gashi ya ware ɗaya daga cikinsu, shahararren jaruma a fannin waƙa mai suna Fati Niger, inda yake sa ran lalle yanzu ita zai aura. Duk da dai wasu da dama suna gani kamar cewar lalle Dr. Hussaini Kano ba da gaske yake ba wai yana son ya auri Fati Niger ne ba, inda kuma wasu suke gani a'a da gaske yake zai iya aurenta. Duk da dai an samu wasu har sun fito sun fara sukan wannan al'amari, inda wasu suke cewa lalle bai kamata a ce babban malamin addini ba ya zo ya auri mawaƙiya, ya kamata lalle a ce ya nemi babban malama ce a ɓangaren karatun addini wanda ya kamata a ce ya aura. Sai dai ko da wani lokaci su irin malaman addini irin wannan, duk wani abu da za ka zo da shi in ba aya ka zo da shi ko hadisi ba, to lalle su a ƙarshe za su iya kawo ko aya ko hadisi wanda za su iya ƙure ka. Tunda Dr. Hussaini Kano lalle an ja fara ba kan shi kariya, inda masu cewa lalle wannan Fati Niger ta riga ta mai tsufa, ko shi kan shi ya faɗa a wani faifan bidiyo cewar ya san tun yana ɗan ƙaramin yaro yake sauraron waƙoƙin Fati Niger, wanda kuma yanzu lalle har ya taso, kuma yanzu ya nuna cewar yana son ya aure ta, inda ake ganin yanzu ta riga ta mai tsufa, inda ya ce a'a shi ba magana ta mai tsufa, annabin Allah ma ya auri wata ta girme shi, to barantana shi da ba kowa ne a faɗin duniyar nan ba a ce kuma ba zai auri tsohuwa wadda ta girme shi ba. Inda ya ce shi ba wannan ne yake dubawa ba, shi dai lalle in har Fati Niger ta riga ta amshi soyayyarsa, in Allah ya so yadda yana ganin za su yi aure. Sai dai kuma wannan aure na Fati Niger da Dr. Hussaini Kano lalle zai sha shuka, kuma babban abin da zai sa a dinga sukar wannan aure shine yadda malamin addinin ko da wani lokaci yakan fito ya dinga zagi 'yan wasan Hausa. To sai dai kuma ana gani yanzu in Allah ya sa yanzu wannan maganar aure ya riga ya ɗore, irin wannan zagi da yake ma 'yan wasan Hausa da cin mutunci a zahiri wanda mutane suke gani, to lalle kaga yanzu dole ma ya daina yin sa, ko kuma dole ya sauƙaƙa, tunda dama kusan dai a ƙasar nan malamai ire-irensa wanda suke fitowa ko da wani lokaci suke yin wa'azi akan 'yan wasan Hausa. Babban malamin addini wanda ake kira da Dr. Idris Dutsen Tanshi lalle yana daga cikin wayannan malamai wanda suke da tsauran ra'ayi na fitowa da dinga zagi 'yan wasan Hausa ko da wani lokaci, domin za ka ga a lokacin da yake da rai, duk lokacin da aka ce maka wani ɗan wasan Hausa lalle ya riga ya mutu, za ka ga shi da Dutsen Tanshi yana mai kallon lalle wannan ɗan wasan Hausa kamar matsayin kafiri ne, lalle haka ake kallon sa har lokacin da Allah ya masa rasuwa, wanda kuma kowa ya san cewa ita wannan rayuwa Allah shi kaɗai ne zai iya gane ɗan wuta, kuma shi kaɗai ne zai iya gane ɗan aljanna. Sannan kuma za ka ga in dai mutanenmu ne a wannan hali da muke ciki na wannan rayuwa, dole wata rana ka saba ma Allah, idan wata rana ka yi daidai. Ita haka rayuwar nan take, sai dai ko da lokaci ana san dai ka kasance kullum kana cikin ayyuka masu kyau, kuma ayyuka na gari. To amma shi yanzu wannan malamin addini dalilin da yasa mutane suka fito suna yawan sukansa, ganin cewa irin zagin da yake ma 'yan wasan Hausa da cin mutuncin da yake musu, kuma yanzu daga baya ya fito ce lalle yana son ɗaya daga cikin su zai aura. Ana ganin lalle wannan ba karamin abun kunya ne ya tafka ba, to amma shi a gurin shi kwata-kwata bai ganin wannan abun kunya. Kuma ko da wani lokaci kaga babu yadda za a yi lalle mutumin da kake zagin sa daga baya kuma yanzu ka dawo kace zaka dinga yaban sa, dan kuma kana ganin cewa lalle zaka aure shi. Duk da ma shi Dr. Hussaini Kano, duk da wannan yunkurin da yake lalle ya tabbatar da cewa ya aure Fati Niger, lalle bai zama dole Fati Niger ta aure shi ba, tunda kun san 'yan wasan Hausa da kuma jaruman TikTok mutane ne masu shegen ruwan ido, wanda ko da wani lokaci za ka ga manyan masu kuɗi ma wani lokaci sun fito suna son su aure su, amma kuma ruwan ido da zaɓe sai su rasa wanne ne za su aura, wanda kuma a ƙarshe zai ga haka za su dinga zama su dinga tsufa, wanda kuma a ƙarshe sai ga har sun mutu ma ba samu mutum kwa ɗaya wanda za su aura ba. Kuma ba wani abu ne yake ja musu irin haka ba, a'a ruwan idon da suke da shi ba wai sai rasa masoya ne ba, domin ya tabbatar yanzu Fati Niger mutanen da suke son ta a faɗin duniya lalle su aure ta, inda za ka yi lissafi lalle sun fi ƙarfin mutum 10,000, amma kuma ta san haka nan. Kuma mafi yawanci duk wanda zai fito neman auren su za ka ga talaka ma ba zai fito ba, tunda ya riga san cewa lalle suna da harkoki da suke samun manyan kuɗaɗe. To kai talaka na ma lalle ma ko da wasa ba za ka fito zuwa gurin irin waɗannan lalle ka ce za ka aure su ba. Duk da shi ma Dr. Hussaini Kano bakin gwargwado Allah ya rufa
mai asiri. To amma sai dai kuma mafi yawanci su 'yan wasan Hausa da kuma irin wannan 'yan mutanen mu 'yan kafafen sada zumunta mafi yawanci sun fi son manya-manyan masu kuɗi ko kuma manya-manyan 'yan siyasa su aure su. To sai dai mafi yawanci irin wannan manya-manyan 'yan siyasan da suke gurin su aure su lalle su ba za su aure su ba, sai dai su dinga iskanci da su, wanda za ka kuma lokaci su suke ba su kyautar waya wannan iPhone din ko kuma su ba su kyautar mota ko kyautar gida. Amma mafi yawanci in dai aure ne ba su taɓa yarda su aure su ba, sun bi dai ɓadako su a matsayin karuwan su dinga iskanci da su ko wannan lokaci. Abin da suka fi yarda da shi kenan. Duk kuma mafi yawanci wanda za su fito tsakani ga Allah su aure irin wa'annan mutane, su kuma za ka ga kwata-kwata za su ciro wa'annan mutane ba su bi su ba. Kuma mafi yawanci kaga yanzu a wannan zamani idan mace ta riga ta shahara a kafafen sada zumunta, mafi yawanci mutanen mu za ka ga ba dan alale su ma suke son su aure ta ba, a'a saboda kuɗin take da shi. Wani lokaci ma a yayin da mutanen mu suke nan ba su da garanti, wani ma zai iya zuwa ya aure ta domin wannan kuɗi, a ƙarshe ma ya kashe ta ya kwashe dukiyar ta gudu. Domin irin wannan abubuwan sun sha faruwa a ƙasar nan ta Najeriya. To shi yasa kake gani duk mutum idan ya shahara irin haka, inda ya ba ya samu shahararren dan uwansa ba, to yana da matukar ya wahala ya ce zai aure shi. Duk da ita ba tini lalle shahararra ce, shi ma da Usaini Kano lalle shahararre ne wanda ana ganin lalle in dai su rika junansu da amana za su yi auren su tare ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Ikon Allah. Anya da gaske take kuwa. Ya kake kina lafiya? Wannan shine lafiya da alhamdulillah. Wannan shine karo na farko da zan ce ya dai? Na gani na shiga wannan TikTok na gan ka live. Na ce kamar na gane ka. Da na shiga kuma sai na gana ta angon Fati ne jana ce to yaushe aka kulla wannan soyayya ban sani. Kana so na baka gaya mun ma. amma ba kya Yaushe ka fara so na? Na? a ba kya duba private naki. Ban ga duba ba gaskiya. So that is why I think yau kusan sati biyu kenan gashi na ma baki ji mutane tsara baya cewa kin yi responding, is hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment, kin gane, kuma ne kina receiving a lot of message. So na abin kawai shi na kalla sai na ce to ni a matsayina na duk wani reasonable mutum dole zaka bashi uzuri duba da yanayin rayuwa. To shine kawai dalilin da yasa kika ga da na miki DM so biyu ban ƙara magana ba, kashi kenan na rufe wannan kes. Amma da ma yau da na zo ina live kuma asali ma kika duba topic dina ba ma magana bane akan wannan, but kawai mutane ne kaman suna da sauri ko kuma wani labari ne sai suke cewa to yaya ne ta amshi sakonka ko sauransu. So ni dai kawai na tura wannan sako din guda biyu, kawai na ci gaba da addu'a. Ban yi tunanin kawai a wannan da ke zo kai. Sako ka tura mu? Na tura miki sako na private ɗinki so biyu kenan. Na soyayya ne? No, ni ina son gane ina ka kulla soyayya na gana ta ci an gwan Fatini da ran Fatini ban gane ne. Idan da a ce kin bude sakon tun farko da za ki gane daga inda aka fara, saboda sallama ce na fara miki, da na yi sallama kuma baki amsa ba. Bayan kwana uku ege na kara miki bayani kai tsaye, to ga shi ana kusan zan duba zan duba DM ɗin wannan. Okay. To amma idan babu damuwa, tunda kamar ke dole za ki mamaki abu tunda kin ce baki sanya aka yi al'amarin da mutane suke magana aka yi ba. To idan har kina da daman sauraro, ba wani abu ne ni mai tsauri a wajena ba, in iya faɗa miki yanzu mako.
murmushi kana ta share gumi. Sai ka ci wanda aka ritsa ba shi da gaskiya. Lafiya kai. kuma lakin ga hamu kai na sa'a kai Ne asalin magana. Wani abu ne? Ina ganin ku da haka jifa jifa.